ta cikin baiti na manuniya. Manuniya ce ta nuna insha Allah ba shan wuya. Cancanta za mu duba ba fati ba cikin zuciya. Sai mu zaɓi ɗan malin cancanta muke biɗa ba wai ba. Ka ja mu alkhairi Aliyu kai muke sa canza shi. Ciyaman sai ka ja mu kwanta gora kai na ba wani ba. Kai mai ja da ɗan malan dai na shi ba za an ka ba. Ka ja mu alkhairi Aliyu kai muke sa canza shi. Ciyaman sai ka ja mu kwanta gora kai na ba wani ba. Kai mai ja da ɗan